لضوء القمر كعشق اليبابي لقطر المطر. Wata rana wani yaro ya zo ya samu mahaifinsa yana karatun alkur'ani, sai yake ce mahaifin nasa, ni kan mene fa'idan wannan karatun alkur'anin da kake yawan yi ba tare da ka haddace komai daga ciki ba? Sai mahaifin yake cewa haka ko ya ɗana, to zan baka amsa kuwa bayan ka ciko min wancan kwandon da ruwa. Sai yaron yake cewa in cika kwando da ruwa ai abu ne wanda ba zai yiwu ba. Sai baban yake cewa babu komai ka jarraba. Sai yaron ya ɗauki kwandon ko ya ciko shi da ruwa, ko kafin ya kawo mahaifin nasa wannan ruwan duka ya tsiyaye. Bayan nan sai baban yake cewa ka ƙara komawa ka ƙara ebowa. Bayan ya ce wa mahaifin ka gani ko ba zai yiwu ba in ciko shi da ruwa. Mahaifin ya ce mishi ka koma dai ka ƙara gwadawa. Yaron ko ya koma ya ƙara ciko wannan kwandon da ruwa, ya dawo da gudu domin ya kawo mahaifin nasa, ko kafin ya iso wannan ruwan duka ya gama tsiyayewa ga baki ɗaya. Sai mahaifin nasa yake cewa ya kai ɗana baka fahimci komai ba? Yake cewa lalle kuwa da wannan kwandon sanda na ɗauke shi yana cike da datti, amma yanzu ya zama tas, ya gama wankuwa ta kowane ɓangare. Sai mahaifin nasa yake cewa to haka alkur'ani yake, ko da a ce ko za ka karanta shi baka haddace komai ba ko kuma baka fahimci komai ba a cikinsa, to zai wanke ma zuciyanka bayan ta riga ta gama ɗamfaruwa daga dukkan datti da ƙazanta na duniya. Lalle alkur'ani abin riƙawa ne ba abin sakewa ba. لكل البشر كشوق الليالي لضوء القمر كعشق اليبابي لقطر المطر.